mai kala-kala. Ko ka yi suna idan ka sa kwaɗayi a rai za ka yi iske wahala. Wanda bai so ku tambaye shi da me yake more rayuwa. Abadan ba da daidai so gaskiya ko da me ya zo mana. Wannan baiwar Allah babu abin da yake cikin zuciyarta sai alkhairi, imani da kuma tausayi. Duk mutumin da ya samu zuciya irin ta Nabila to ya gama samun dacewa. Ina za a kai ki in kai ki hajiyata? Bashir,